Menene eclampsia wato jijjigan mata? Eclampsia wani yanayi ne da mata masu juna biyu ke shiga wanda ke haifar musu da jijjiga, shiɗewa, ruɗewa tare da rashin nutsuwa wanda ke faruwa daga ƙwaƙwalwa. Baraka Media Concept Development Hub ta gano cewa eclampsia wato jijjiga na faruwa ga mata masu juna biyu daga lokacin da suka shiga sati na 20 ɗauke da ciki. Shi eclampsia wato jijjiga yanayi ne da ka iya janyo wa mutuwar ɓarin jiki ko rasa rayuwar mace da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Eclampsia wato jijjiga ya kasu kashi uku: pre-eclampsia, eclampsia da kuma postpartum eclampsia. Pre-eclampsia shine matakin farko da ke bayyanar da alamun larurar kafin a shiga mataki na gaba wadda yake iya yin tsanani. Eclampsia mataki ne da ke nuna abin ya ta'azzara, ya kai yanayin da zai iya cutar da mace da abin da ke cikinta. A wannan matakin shine mace take samun jijjiga. Postpartum eclampsia mataki ne na eclampsia da ke faruwa bayan haihuwa. Menene ke janyo eclampsia? Binciken masana kiwon lafiya ya tabbatar da abubuwa mabambanta na kawo mata eclampsia. Daga cikinsu akwai hawan jini, kumburin ƙwaƙwalwa wadda ke janyo jijjiga, rashin samun ingantaccen abinci da ke ƙara lafiya, yanayin ƙwayoyin halitta. Alamomin eclampsia: a matakin farko, mace za ta dinga fama da alamomin da suka haɗa da ciwon kai mai tsanani, samuwar sinadarin protein a cikin fitsari wadda idan an yi gwaji ne ake samunsa, hawan jini, fitar da numfashi a wahale, tashin zuciya ko amai, fuskantar tsanani yayin yin fitsari, ciwon ciki musamman ta ɓarin dama, kumburin jiki, dusashewa ko kuma ɗaukewar gani. A matakin ƙarshe na eclampsia, alamomin sun haɗa da jijjiga, rashin cikakkiyar nutsuwa da yawan ruɗewa ko kuma shiɗewa. Hadarin eclampsia: cikin hadarin da ke cikin eclampsia sun hada da mutuwar ɓarin jiki, fara naƙuda kafin asalin lokacinsa, rasa yaron ciki ko kuma uwar duka. Suwa ke cikin hadarin kamuwa da eclampsia? Mace mai ɗauke da juna biyu a karon farko, mace mai ɗauke da yaron ciki sama da ɗaya, mace mai ɗauke da ciwon zuciya ko ciwon sukari ko ciwon ƙoda, mace mai juna biyu da take ƙasa da shekaru 17 ko kuma sama da shekaru 35. Tarihin samuwar eclampsia a cikin dangi: idan mace ta taɓa yin aure a baya kuma ta haihu sannan ta canza miji, to ita ma za ta iya samun wannan matsala. Matakin kare kai da kaucewar faruwar eclampsia: ana iya kare kai daga kamuwa da eclampsia tun a matakin farko idan aka kula da abubuwa kamar haka: ziyartar asibiti bisa ka'ida lokacin awo da ganin jami'an lafiya, kaucewa duk wani abu da ke janyo damuwa da rashin nutsuwar zuciya, kula da yanayin hawa da saukar jini, cin abubuwan da ke ƙara lafiya da inganci, samun isasshen hutu da shan magani bisa ka'ida. Hanyar magance eclampsia: ana iya magance eclampsia ne ta hanyar yin aiki a ceto rayuwar uwa da yaron duka. Sunana Nas Aishatu Muhammad Jumba daga Federal Medical Center a Zaria.